mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Ina gaida dakta. Kuma a takaice ina da 'yan tambayoyi da nake so na yi. Sunana Naik. Wato tambaya na shine akan abin da yake dan bugarwa, wato kace ko an sha kaɗan ko an sha da yawa, wato kusan duk laifinsu wato ɗaya ne. Wato amma ya hukuncin yake game wato da shan wato sigari wato taba. Ina da wani aboki da yake shan taba, kuma ya ce wai taba san ba haramta shi ba, sannan kuma shi ba wai abu bane wanda yake da wani hukuncin haramci. Yace sigari ba halal bane kuma ba haram bane. To dan wani rishi da ba musulmi ba yace yana so ya gamsar da musulmi dan uwansa aboki. Yace ya ji bayani an ce duk wani abu mai bugarwa ko da kaɗan ne ko mai yawa daga ne da hadisin Annabi Muhammadu duk haram ne. A Ibn Majah bugu na 4 inda aka yi magana wato akan shaye-shaye. Hadisi mai namba 3392 kusan duka taba inda taba ne wato duka ba sa bugarwa. Amma kaman wiwi da kuma sauran wanda ake nadawa a matsayin taba duka suna bugarwa. To dangane da zallan taba da baya bugarwa, da akwai fatawa da aka yi. To malamai sun yi bayani, misali suka ce karka ci albasa saboda yana da wari idan zaka je wato sallah, saboda karka cutar da na kusa da kai. Shi yasa wasu suke dogara sukan ce taba wato makaruhi ne saboda warinsa. Saboda da a baya ba ilimin kimiyya sosai, to yanzu an riga an fahimta akan taba ko ma wani iri ne, shine yake mataki na biyu da yake jagoran kisan mutane wato a wannan duniya. Domin a mataki na farko wato shine giya. A dalilin shan giya miliyoyin mutane ne suke mutuwa kowane shekara, saboda yawan kisan da giya yake yi yafi na yaƙi, yafi na ta'addanci a kowane wato shekara. Wanda yake biye masa a mataki na biyu a kashe mutane kuwa shine taba. Dangane da bayanin World Health Organization sun ce a kowane shekara sama da mutane miliyan 4 ne suke mutuwa saboda shan taba. To kun ga saboda wannan bayanin akwai aya cikin suratul Baqara sura na 2 aya na 195 inda yace aka ce kar ku mai da hannayenku makaman da za su zama sanadin halakanku. To kun ga kenan jawo asara makai da kuma kisan kai wato haramun ne. To zuwa yau mun gane shan taba guba ne da yake kashe mutane a hankali. To shi sa a yau dogaro da wannan ayan sama da fatahoyi guda 400 aka yi daga bangaren duniya daban-daban akan shan taba haramun ne. To amma kusan duk malaman India su sukan ce shan taba makaruhi ne. Wasu malamai sukan ce wato haramun ne, amma kamar Saudi Arabia, Egypt da kuma kasashe sama wato da guda 400 sukan ce wannan shan taban ya zama haram saboda wannan dalilai da aka jero. Kuma a yau muka duba ayan Qur'ani suratul Baqara sura na 2 aya na 195 shan taba ya zama haram. Inda ayan yayi bayani yace kar ku mai da hannayenku hanyar da za ku bi ku halaka. Da fatan Allah ya tsare mu wato daga halaka.